The earlier we realize this, the earlier every one of you realizes, the better it will be for us. That Nigeria is not. Ba kowa ba ka je da wani ko ya rage wancan ɗakin da yake kallo na. Bismillah, duk da an ce za ka ci abinci kai bismillah. Amma dai bismillah ga mara imani na annabi ya ce ya ƙoshi. Mun je ta Allah ya zo da bai tsoro. Ya daga ya ban bismillah ba kai mana. Bismillah me? Bismillah ya ba kai ni ne maka Allah. Ka ci wannan hege. What are you running? Ka dinga ba kuma ko me zaka in ka ciye ne.